ya zo jiya ofis yana mana magana cewa wai a mayar mishi da wutan shi bayan kuma bai biya kuɗin bacci ya kawo ne bai biya ba kuma yana so yanzu a mayar mishi da nefan shi hoton can ma fa bai kawo ba wallahi bara a mayar da shi ba tunda mu fito aiki billahi la ilaha illallah bara a mayar da shi ba wannan aiki fa kaga wayan nan da daren zo da shi ma nake so in sa mai la ilaha illallah wallahi ya za a mayar ya za a mayar zai faru ya faru mu je da Allah Yau ke kira min baby na a cikin gidan. Wata baby. Ya yanke mana. Yarinya ya surutu ni kuma zan yi dawayya ne kuma kan ƴar kuma mana. Ta ce tana zuwa. Nagode. Thank you zan wata. Zan wata. Haka ba ake turancin ko ba haka bane ko? Oh no. Baby sani. Baby na, baby. Ya na kan kikin wani ci magani. Kai baka ga unguwar dubu san nefa ba nefa sun yanke mana wuta. Yaushe? Yanzu nan. Kina bebin dan Wazeer a yanke muku wuta. To gashi dai sun yanke. Muna da tsani? Muna da shi. Shiga ki ayi. Gashi nan ma. Yawwa. Ai ka zo gidan sauki. Yanzu zaki ga nefa. Ai ta zo gidan sauki. Amma baby karka hau. Abin dubbuge ne nake ga. Baby karka hau. Za a gyara muku. Ina wannan ne fara. Shine. Abin da dubbuge ne. Nefa. Baby karka hau. Wannan ne dan. Shine baby. Yawa. Ai nake ga miki yanzu zaki ga wuta. Baby karka hau. Ha? Baby. Baby karka hau. Kuna da fulaya. Yanzu zaki ji wuta fa. A ce duk kina bebin dan Wazeer a ce angonku da wuta ke baki da shi. Ai nake ga miki duk abin bige ce fa. Suna hawa su dan ya haka su haka zai Baby karka hau. Ya kike haka shi. Zaki ga wuta fa. Baby na. Ina rike. Ke ba ke da ki ji wuta. Nan ne ko? Nan da suka cire. Yawa nan za a dona. Baby. San na yi gyaran lemu. La, aunty, babin ki yayi kashi a wando.